wani ko mijin mace ɗaya ne alhaji, ranka ya daɗe, zauna da matarka ɗaya ai ta bugawa haka ta tafiya, aljanna na nan na jiranka. Ka tsaya ga matarka ɗayan, ba a ganin ka a waje a wani guri kana leƙe-leƙe, ba ka ɗaukan waya kana kiran wata ko kana cacin da wata. Kalas hajiya, ki sa malam albarka ya ce duk mai ɗaya tsaya ɗayansa, amma ba chatin a waje. To musulunci da ya ce zina haramun ce, to sai ya baka dama ka ƙara. Sannan kafin ka ƙara sai da ya sa sharaɗi da doka. Ya ce ban yadda ka ƙara ba sai in za ka iya adalci. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. In ba za ka iya adalci ba, Allah ya ce ka tsaya a ɗaya. Zaka duk wanda ya tsaya a ɗaya ni bai min laifi ba, saboda ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, ka tsaya a ɗayanka. Kuma haka ne daidai. Akwai mijin mace ɗaya wallahi in ya ƙara ta biyu sai ya halaka. Akwai mijin mace biyu in ya tsaya ɗaya wallahi sai ya halaka. Zaka in ɗaya ne za ka iya ka tsaya a ɗayanka, kuma ba kai wa kowa laifi ba. In ma wallahi ka ce ba za ka yi auren ba, in dai ba za ka yi zina ba, malamai sun ce wallahi ba laifi, in dai ibada ce ta shagaltar da kai ko yi wa addini hidima. Suka ce Ibn Taymiyyah ya rubuta littattafai wanda za su iya cika masallacin nan, amma bai yi aure ba har ya mutu, kuma bai wa kowa laifi ba. Imamun Nawawi duk kuna jin labarinsa mai Riyadu Salihin mai arba'u, har ya koma ga Allah bai aure ba. Akwai littafi ma da wani ya rubuta sunansa al-ulama'ul uzzab allazina atharu ilma ala zawaj. Ya kawo mutane 36 ba wanda ya taba aure a rayuwarsa, har da mace. Dan haka ne ma Ibn Taymiyyah yace yin aure ga mace ba wajibi bane idan ba za ta yi zina ba. Wata mata ta ce ya Rasulullah, wai me ya haƙƙin miji akan mace? Yace da yana da gyambo ki sa harshe kina lashewa biki bi haƙƙinsa. Ta ce wallahi ba zan aure ba. Kenan annabi ya ce to shikenan, sai ki je ki kula da kanki. Kuma bata yi auren ba har ta mutu, kuma bata yi kowa laifi ba saboda bata yi zina ba. To kaka ga mutum ya ƙin aure ka dinga zagin sa, in dai ba lalatacce bane, baya zina baya luwaɗi, mace bata zina bata maɗugo, shikenan ta je ta yi rayuwarta ta ibada, karatun Qur'ani, hidima ga al'umma, har ta rasu bata yi laifi ba, kuma aljanna tana nan tana jiranta in ta bi Allah. Wani ko mijin mace ɗaya ne alhaji, ranka ya daɗe, zauna da matarka ɗaya ai ta bugawa haka ta tafiya, aljanna na nan na jiranka. Ka tsaya ga matarka ɗayan, ba a ganin ka a waje a wani guri kana leƙe-leƙe, ba ka ɗaukan waya kana kiran wata ko kana cacin da wata, ga ɗaya a gida kana cacin da 7 a waje. Kaga wannan sun zama 8 kenan maimakon 4. To ka wadati da ɗaya, alhamdulillah, tsaya a ɗayarka aka mutu. Kalas hajiya, ki sa malam albarka ya ce duk mai ɗaya tsaya a ɗayansa, amma ba chatting a waje. Kai ko mijin biyu ne to ƙara. Ce hajiya, Allah ne ya halatta. Da in fita waje ina iskanci ƙaran ƙaro. Kuma an ƙaro ba za a taɓa haƙƙinki ba. Duk abin da yake zuwa gurinki 100% yana nan. Wacce ita ma akwai nata. Saboda akwai masu ƙara aure na ganganci. Na gansu da yawa. A Hizba mutane sun zo suka yi rijista wajen mutum 1000 za su yi aure, duk na kore su. To in mutum ya zo ya ce maka zai aure sai kaga ƙarawa zai, in ka tambaye shi to ina mata ka waccan, in tura yan Hizba a je a ga gidansa, sai a ga gidan ma tukunna ma ba kyau, ba gyara, matar ba abinci ga yunwa, kuma ya zo ka ƙara masa aure. Ba a karama kalla, mun daina auren ganganci yanzu. Ka je ka riƙe waccan, in ka ƙara halaka za ka yi. Amma akwai wanda yake da halin ƙarawa, shi kuma ya ƙara kai ya halaka. Kai ko in ka ƙara halaka zai, kai ko shi ko in bai ƙara ba halaka zai. Ƙara da ka je kana bin kwararo a kama ka da mutuncinka a yi ma bidiyo, kuma yanzu duk yan iskan yaran nan sun iya bidiyo wallahi. In kana iskanci yanzu ma ba abokin iskanci ɓoyayye. Bidiyo yanzu ana ɗaukan mutum da gilas, ana ɗaukan mutum da bairo, ana ɗaukan mutum da links, ana ɗaukan mutum da agogo, ana ɗaukan mutum da har fitilan nan. Ɗakin da za ku shiga ko kun kashe sai yarinya ta yi bidiyo. Alhaji ya tuɓe zindir, ranka ya daɗe ya tuɓe zindir, ta masa bidiyo. Sai ta yi kilif na minti 1 ta tura mata ce Alhaji ga abin da ya faru. Ya aka yi haka? Ban 100 ka sai mun sabuwar mota. Ko in saki, za a turo. Malam yarinya ta zo ofis duk ya rikice.
ashe bidiyo ta yi masa, a sallami kowa a ce ta shigo, ce ban kaza an gama, tura min kaza a kawun, saboda ta kama shi da mutuncinka, ka je ka tuba wando a wani guri, ka tuba riga a wani guri a yi ma bidiyo ha kawai. To masu kwaɗayin nan yanzu kowa layi hankali, kaka kuskura ka tuba wannan kan ba a gidanka ba. Yanzu ba asiri ba sirri, komai ya zama bidiyo. CC kyamara ko ina, ba inda za ka shiga yanzu ka je ka iskanci wallah ba a ganka ba. Su ma yaran da suke iskancin za ka su ma kuka suke, suna yi ana ɗauka. Saboda haka jama'a, in mun ba Allah mun huta, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya.